yanzu muna darasi a wannan littafi na Mukhtasar Lataif Al-Ma'arif, wanda asalin littafin Lataif Al-Ma'arif na babban malami ne Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahma, wanda wani malami ya yi ikhtisari. In ba a manta ba, darasi da ya gabata malam yana yin bayani ne, yau muna tara ga watan Rabi'ul Thani shekara ta 1442 bayan hijira kenan, wanda ya dace da 24 ga watan 11 shekara ta 2020 miladiya. Yau za mu tashi darasi na 6, muna karatu a cikin inda malam yake bayani akan hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam Muslim ya fitar da hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace, afdalu siyami ba'da shahri ramadana shahrullahi alladhi tad'unahu almuharram, mafificin azumi da mutun zai yi bayan wato azumin wata ramadana, to babu wani wata da yafi falala fiye da watan da kuke cewa da shi almuharram. Sai manzo Allah yace, shahrullahi alladhi tad'unahu almuharram, watan Allah wanda kuke cewa da shi muharram. Sai ce, wa afdalu salati ba'da alfariḍa, kuma mafificiyar sallah bayan sallar farilla qiyamul layli, ita ce sallar dare. To yana bayani akan qiyamul layli ne a lokaci imana a wancan darasi, saboda haka za mu tashi inda malam yake ƙara bayani akan falala ta sallar dare, wato qiyamul layl. Shine malam yake, wa fi hadisil manami almashhuri alladhi kharrajahu al-imam Ahmad wa Tirmidhi, akwai hadisi wanda yake mashhuri wanda ake masa laqabi da hadithul manam, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayar da labari wani mafarki da yayi da abin da ya gani a cikin mafarkin, shine ake cewa shi hadith al-manam, hadisin da yake bayani akan mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake bayani yana cewa, innal mala'al a'la yahtasimuna fi ad-darajati wal kaffarati. Manzon Allah yace, al-mala'ul a'la, mala'iku masu daraja wanda suke sama sun yi jayayya, sun yi husuma dangane da ad-darajat wal kaffarat, ayyuka da ke daga darajar bawa da kuma ayyuka da ke kankare zanuban bawa. Wa fihi suka tattauna su waɗannan mala'iku a cikin hadisin, yace, anna ad-darajat, wato daraja, ayyukan da ke daga darajar bawa a cikin wannan al'umma, a cikin su akwai it'amut ta'am, ciyar da abinci, wa ifsha'us salam, da yada sallama, was salatu bil layli wan nasu niyam, da yin sallah cikin dare a lokacin da mutane suke barci. Ma'ana waɗannan suna cikin ayyukan da suke daga darajar bawa a cikin wannan hadisi da malam ya kawo. Akwai was-salatu bil-layli wan-nasu niyam, sallah cikin dare a lokacin da mutane suke barci yana cikin abin da yake daga darajar bawa. Wa fi hadisi Abdullah bin Salam al-mashhur al-mukharraj fi sunan, a cikin hadisin Abdullah dan Salam, hadisi shi ma mashhuri wanda ahlus sunan suka fitar da hadisin, annahu awwalu ma sumi'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yaqulu inda qudumihi al-madina, cewa farkon abin da aka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama farkon zuwansa garin Madina bayan ya shigo, huduba ko bayani ko jawabi da ya ga mutane farko, cewa yayi ya ayyuhan nas, yace ya ku mutane, at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, ma'ana ku ciyar da mutane mabukata abinci, wa afshu salama, ku yada sallama tsakaninku, wasilul arhama, kusa da zumunci, wasallu bil layli wan nasu niyam, ku rika yin sallah cikin dare a lokacin da mutane suke barci, tadkhulul jannata bi salam, in kun yi haka za ku shiga aljanna cikin aminci. Wannan hadisin ma ya nuna falalata sallar dare yana cikin ayyukan da idan mutum yana yi zai shiga aljanna cikin aminci. Wa bin sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, anan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, yace, ni'mar rajulu abdullahi, yana magana game da Abdullahi dan Umar,
yana magana game da Abdullahi dan Umar yace ma dalla da wannan matashi Abdullahi yani ibn Umar yana nufin Abdullahi dan Umar law kana yusalli min al-layli ina ma ace yana sallar dare ai da ya ƙara samun daraja yanzu ma dalla da shi ma dalla da wannan matashi mutumin kirki manzo Allah yake yabanya sallallahu alaihi wasallama yace amma ina ma yana sallar dare ai da ya ƙara samun daukaka da daraja da aka ga wa Abdullahi lokacin da yazo gidan yassa matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nana Hafsa tace ga abin da ma'aikin Allah ya faɗa fa kana Abdullahi la yanamu ba'd zalika min al-layli illa qalila Abdullahi tunda yaji wannan magana manzo Allah ya yabe shi yace kai ina ma a ce yana sallar dare ai tunda yaji wannan baya daina bai kuma daina sallar dare ba kullun ina sallah bai bacci illa qalilan sai kadan yake bacci cikin dare shine malai yake cewa aina rijalul layli ina mazaje masu raye dare mazaje ba namiji kishiyar mace ba a kasan mazaje iri biyu ne akwai namiji kishiyar mace a ce namiji a ce mace akwai kuma namiji kishiyar me rago a ce namiji a ce rago ko haka ba to wannan nabi ko haka ake cewa na yawa akwai shine Allah ya faɗa a Qur'ani yace rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an zikka ga rijal ba yana nufin mazaje kishiyar mata ba a maza bi ma'ana jarumai tsayayyu wanda suka cancanci a ce musu mazaje shine malai yace ainar rijal ina mazaje rijalul layl masu raye dare suna can mazaje mu kuma na ta jarabbaci ai la muke wani raye dare ka yi shafa'i da wuce ko ai sai a ce Allahu akbar sai ka juya ka dan haska alam sai ka ga saura minti 30 ka ce ai barin ƙara 15 kaga wannan ai maza ko dama suna raye dare ainal hasan wa sufyan wa fudayl yace ina kamannin al-hasan al-basri ina mazaje kamannin sufyan al-thauri ina mazaje kamannin fudayl ibn iyad wannan mazaje ne da Allah ya musu baiwa da yin da'a ga Allah da bautar Allah da sallar dare da ibada yace ina irin waɗannan sai ka magana mai hikima yace ya rijalul layli jiddu ya ku mazaje masu raye dare ku dage rubbada'in la yuraddu watakila ka dace cikin dare ga ka da bukata kamata duk muna da bukatu watakila ka dace wannan dare ka ce ya Allah a ce an amsa maka to me kake so da ya wuce wannan ko ba a gaya ma ranar ba ɗaya ne cikin wannan dare ran ka yi ta raya su don ka dace da wannan daren da ka ɗaga hannu aka ce an amsa maka duk bukatarka rubbada'in la yuraddu ma yakumul laylu illa ba wanda yake raye dare sai wanda yake mallahu azmun wa jiddu wanda yake da azama kuma da gaske yana da gaskiya wajen wato biyayya da da'a laysa shay'un ka salatil layli lil qabri yu'addu yace babu wani abu wanda za a tanadar wa kwanciyar kabari kamar sallar dare kana so kwanciyar kabari kai ta salin alin kana so ka samu aminci a kwanciyar kabari to ka raya dare laysa shay'un babu wani abu ka salatul layli irin sallar dare lil qabri yu'addu da ake tanada domin kwanciya kabari in ka shiga kabari sai ya zama cikin abin da zai ɗebe maka kewa abin da zai zo maka bardan wa salama a kabarinka Allah ya ba mu dacewa qala sabit yake cewa al-bunani ka battu qiyamal layli 20 sana nayi kokari in koyi sallar dare amma shekara 20 ina koyo shekara 20 nake training in koyi sallar dare ka battu qiyamal layli 20 sana wa tana'amtu bihi 20 ukhra sai kuma Allah idatar da ni shekara 20 na koyi sallar dare ragowa 20 din kuma na ni'imta ne ta sallah lokacin kuma zuciya ta riga ta saba amma kafin in saba sai ne shekara nawa 20 wato kaga abin sai kai training na tsawon lokaci saboda dabi'ar dan adam bacci da dadi ai in ka shiga mayafi cikin sanyin nan kalin luba akwai dadi ba za ka yi tashi kai sallar dare da wahala da kunci to sai ka dade kana tarbiya kana koyo shi dai ya ce shekara 20 yana koyo har ya samu dacewa da ya iya kuwa shekara 20 ya zanto cikin ni'ima ma'ana yana sallar dare yana ni'imta da wannan sallah yana jin dadi
malai ce afdalu qiyamil layl wasatuhu, to yaushe ifi dace aka yi sallar dare? Sai ya ce wasatuhu, tsakiyar dare. Ka raba dare gida biyu, ka tashi tsakiyar dare ka yi sallah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce afdalu qiyami qiyamu daud, mafificiyar qiyamul layl sallar dare irin ta annabi dauda. Kana yanamu nisfal layl, shi yakan yi sallah rabin dare. Wa yaqumu thulusahu, sai ya tashi thulusi daya bisa ukun karshen, yana raba dare gida shida. Sai ya kwanta kashin farko, ukun farko ya bacci, a kashi na thulusi na gaba kenan sai ya miƙe ya tashi yayi sallah. Wa kana yanamu nisfal layl wa yaqumu thulusahu wa yanamu thulusahu, idan yayi sallah kashi na hudu da biyar na shida kuma sai dan rantsa, sai dan rantsa. Haka yake yi, haka yake yi. Wato zai mana bayani na wannan hikimar wannan sallar. Zaka yi mamaki a ce an kasa dare gida nawa? Shida. An yi bacci kashi ukun farko, an tashi an yi sallah kashi daya biyu, kuma an huta a kashi na uku na karshe. Me yasa? Zai mana bayani insha Allah. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza sami'a sarikha yaqumu lis-salati, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan yaji zakara yayi cara yakan tashi domin yin sallah. As-sarikh yani addiq, yana nufin zakara. Wa huwa yasihu wasat al-layl, shi kuma zakara sai dare ya raba daidai su yake fara cararsa. Dare ya raba daidai yake fara cara, to manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kan tashi a wannan lokaci yayi sallah, yayi sallah. Wannan hadisi kuma Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Kenan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma irin sallah Annabi Dawud yake, irin ta yake. Wa kharaja an-Nasa'i an Abi Dharr, Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari Allah ya kara masa yadda. Qala, yace sa'altu an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyul layli khairun, na tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yankin dare yafi alheri ayi sallah a ciki. Qala jawfuhu, yace tsakiyar dare. Jawfuhu, tsakiyar dare. Shine ma laysa ma indal muhibbina aladhu min awqatil khalwati bi munajati mahbubihim, ai babu wani abu a wajen almuhibbin wanda suke da kauna ta mamaye zuciyarsu. Kauna ta mamaye, amma kaunarwa Allah, kaunar Allah ba abin da ke gare su aladhu yafi dadi. Min awqatil khalwa, fiye da lokacin da suke kebanta. Bi munajati mahbubihim, yayin da suke ganawa da wanda suke kauna. Huwa shifa'u qulubihim, domin wannan waraka ce ga zukatansu. Wa nihayatu matlubihim, kuma abin da suke nema kenan, abin da suke nema kenan. Ma'ana wa'anda suke bayin Allah da suke kaunar Allah. Walillahi almathalu al'a'la, ubangijin talikai kenan. Akwai bayi da suke kaunar mahaliccinsu, suke kaunar ubangiji. Wanda zaka kwatanta kaunar da irin kaunar mu bayi da muke ga junanmu, a ce ga wani mutum yana son misali irin al'adar dan Adam, yana kaunar wata mace misali. Idan ya je hira yana so ya rabu da ita, yana so ya rabu da ita, baya so, musamman in kaunar ta gaske ce, musamman in kaunar tayi yawa, so yake baya gajiya. To masu imani su Allah suke ganawa da shi, kuma suna jin dadin ganawa da Ubangiji, ba sa gajiya saboda kaunarsu ga Allah. Allazina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani sun fi kaunar Allah fiye da kowa, saboda aka gana wasu da Allah suna jin wani dadi a zuciyarsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan abubuwa suka rikice a bayyane, sai ya ce ya Bilal arihna misala, kira mana sallah mu yi sallah, kuma ji dadi, saboda ai ganawa ce da wanda kake kauna Ubangiji, me yafi dadi? Sabanin wani an ce Allahu akbar, jira yake kawai ai haka haka a tashi a tafi, saboda ai shi bai san wannan cewa ganawa ce da wanda yake Ubangijin talikai ba, wanda duk bukatar ka take hannunsa, wanda ya kamata a ce ka kaunace shi saboda ni'imar da ya maka. Duk wani alheri da ka samu shi ibaka, mafi ni'ima mafi girma alheri, alherin imani da dacewa da musulunci, wanda in ka mutu akai za ka shiga aljanna. Allah ya ma kyauta ko ka biya? Ha? To yanzu misali kullun ana kwatantawa da mu bayi tsakaninmu,
ba ubangiji da ya maka duk abin da kake tambani shi ba kyale wannan kalle junan mu mana yanzu a ce wani mutum cikin bayi wani attajiri yana kaunarka duk lokacin da waga mu kun wani ba kwana biyu sai ma haka da ce ka ya dan suna ma 5000 kuma gobe in ka wani sai kullun sai ya baka 5000 dan Allah ya zaka ji in ka ganshi dan Allah ai zaka ji sai ka ce ya zaka yi da wannan mutum duk kuma koda kwana biyu game da kai koda kwana uku koda sati in da ya ganka sai ya yi maka haka ya in ka ganshi ya zaka ji sai ka ji wani nauyi sai ka ji wani ka rasa wannan wannan yana kaunata yana son alhe ba haka zaka ce ba to me Allah bai ma ba yin za a gana da Allah ya kamata kai shauki cewa zan gana da ubangiji kuma gana wanda a lokacin da gaba ce da zaka kana da bukata zaka ce Allah ga bukata ya ce ya ba an baka ya zaka ji a wannan waje to kamar haka su waɗanda suke sun san Allah kuma suna kaunar Allah haka suke ji suna kaunar ganawa da ubangiji ba sa gajiya ba sa kosawa shi yasa suke iya sallar dare saboda ganawa ce wanda ba sa gajiya da ita suna jin dadi a ransu alal mafi dadin abin da mutum yake gana da masoyi da wanda yake kauna ubangijin talakai ai ya kamata a ce indai akwai imani haka Allah ya ce ka fi san Allah fiye da kowa malai ce kana abu sulaiman ad-darani ya kasance kole yana cewa ɗaya daga cikin manyan bayin Allah yace ahlul layli fi laylihim ma'abuta ibada cikin dare wasa da wargi lokacin da suke wasa da wargi akwai waɗanda in an je wajen wargi da wasa suna jin dadi ko ba haka ba in an je gidan sinima ana kallon film in an je gidan bal ana kallon bal in an je filin wasa in an je ya kake ji kamar rana ta fadi saboda ana ta abin nan jin dadi to amma ma'abuta imani su a wannan dare gana su da ubangiji sun fi jin dadi fiye da waɗancan mutane domin ibadar a zuciyarsu dadi take musu sun san da wa suke ganawa walaulal laylu abu sulaiman yace ba dan wai dare ba ma dai da Allah yi ba dan dare ba ma ahabatu al-baqa fi dunya sai in ce to me zan zauna yi a duniya ne in yi me in zauna a duniya in yi me ai dadin zaman duniya da Allah yi maka ni'imarta da Allah yi baka dace zaka iya miƙe a cikin dare kai ibada shi yasa magabata ba san mutuwa aka ce me yasa ce to in na mutu na daina sakar yayin qiyamul layl na daina azumi na daina sallah shine damuwa ta yace wallahi ba dan dare ba to me zan yi da duniya kuma in zauna in yi me ai dadin ta raye dare shine ni ni'imata inje shi wa kana ba'du salihin yaqumul layl wasu daga cikin mutanen kware magabata yana sallar dare fa iza kana sahru idan dab alfajir yazo ketowa na dabi ala sauti sai ya daga murya ya kira yace ya ayyuhar rakbu al mu'arrisuna ya ku karabka ma'abuta tafiya wanda kuka kwanta dan hutawa in an yi tafiya a zamanin da ana yin tafiya da yamma ne in rana ta yi sanyi to ba za a daina tafiya ba har sai an raba dare in an raba dare saboda gajiya to sai a kwanta a huta kafin fitowa alfajir kenan za a dan kwanta a huta sannan kuma dab alfajir na ketowa sai a kuma cewa domin a wancan zamani musamman larabawa akwai zafi a ƙasarsu saboda hamada to akan ribaci lokacin da rana ta dan karkata ne gari ya dan yi sanyi musamman kuma cikin dare suna raye dare da tafiya sai su doguwar tafiya har dab da alfajir to sai a yada zango sai a kwanta a huta to shine ake cewa at-ta'ris ma'ana wannan huta da ake dab bayan an yi doguwar tafiya cikin dare sai kuma a huta sai yayi kira yace ya ku waɗanda kuka yi tafiya kun yi doguwar tafiya yanzu kun kwanta kun huta a kulla hadha al-layl tarquduna ayya isakuma ba kun yi bacci kun huta ba ai sai a miƙe kuma a kama shirin tafiya duk daren za ku yi bacci ala taqumuna fatarhaluna ku miƙe lokaci yayi na tafiya ku hada kayan ku ga albajir ya kusa ketowa me kuke jira in yayi wannan kira din fa iza sami an-nasu sautahu mutane idan suka ji wannan kira wasabu min firashihim sai su miƙe daga shimfudin su kamar ya zama kamar alam din mutane kenan kamar yana gaya mutane fa alfajir saura ka dan ba ya ishe ko babacin ya jama'atul muslimina a miƙe kuma mana ya jama'atul khair ya isa ai kamar haka yake cewa kun kwanta kun yi bacci yanzu ga alfajir ya kusa ku miƙe mana kuma a tashi ayi sallah in yayi wannan kira sai kaga mutane sun miƙe
daga shimfudu fa yusma'u min hunaka bakin sai kaji muryoyi can ana sallah ana kuka wa min huna da'in sai kaji can ana sallah ana addu'a wa min huna talin sai kaji can ana karanta alqur'ani wa min huna mutawadda sai ga wasu sun bazama yin alwala wato in yayi kira ka ba dai kuma sai a al'umma sai a miƙe kowa ya fara mai sallah na yi mai karatun qur'ani ne yi na yi haka yace fa iza tala alfajru idan alfajr yake to nada bi ala sauti sai ya kuma kira da murya sama yace inda sabahi yahmadul qawmus sura yace idan gari ya waye ai matafiya sai kuma su yi farin ciki su yi godiya an yi nasara an yi doguwar tafiya domin idan suka kama wannan tafiya su laraba cikin dare za a yi ta tafiya kuma dabbobi ka san akwai gajiya kuma da yake akwai sanyi za a zaburi dabbobi dan tafiyar ta yi tsawo so za a yi tafiya sosai idan alfajir yake to kuma sai kuma a sauka sai a yi godiya a ce alhamdulillah domin in ka duba zangon da aka yanke ba kaɗan ba ne da da rana ne ba za a yi wannan tafiyar ba saboda zafin rana saboda ƙishirwa sai ya ce inda as-sabah idan gari ya waye ya ahmadul qawm as-sura sai mutane su yi godiya ko su yi farin ciki game da me cewa wannan tafiyar dare da suka yi an yi nasara an yi riba malamai suka ce ko masu tarihi suka ce wannan karin magana ne laraba suke yi ma'ana idan mutum ka yi nufin yin wani abu ka yi azama cewa sai na cimma abu kaza kuma ka dage kana yi a ƙarshe kuma ka ga natija mai kyau ma'ana sakamako ya zo mai kyau to me za ka yi suka ce alhamdulillah abin nan himma ta yi mai kenan ta bayar da sakamako mai kyau ko ba haka ba to sai wannan karin magana ne inda sabahi ya ahmadul qawm as-sura in gari ya waye to in ka duba tafiyar da kai doguwa sai kai godiya ka ce to ai alhamdulillah alhamdulillah tafiya ta yi kyau wannan kissa ta faru ne lokacin da Khalid dan Walid Allah ya kara yarda a gare shi lokacin ana jihadi ana yakar Roma a zamanin Umar dan Khattab Allah ya kara yarda a gare shi to shi yana can yankin Farisa ya tafi jihadi nan kuma musulmi an tura su yakar Romawa kuma mafi yana cikin mafi yaki mafi girma da aka yi a zamanin sahabbai wannan yakin saboda haka lokacin da aka tura runduna mai yawa sai aka ji labari waɗancan arna Romawa sun tara rundunar da akwai alamar fargaba game da ita yawan su da tanadin su to a lokacin ana ta shirin yaki ne la ana kaiwa halifa labarin ga abin da yake gudana da ya ji labari cewa fa arnan suna tanadi kuma suna ta neman ɗauki suna tara sojoji kuma ya ga sojojin da aka tura sai ya ce ya tura wa Khalid ya ce ka yi maza ka kai ɗauki ga musulmi saboda kafin a fara yaƙi kada waɗannan abin nan kafirai su cimma musulmi kuma lokacin Khalid yana can wajen yankin Farisa akwai rata tsakaninsu to sai ya nemi shawara cewa yaya zan iya isa ƙasar Rome ya nemi mutane masana suka ce gaskiya doguwar tafiya ce saboda kewaye ne sai ka dawo akwai hamada wacce take ba a tsallake ta saboda babu ruwa a cikinta duk wanda iratsa ta da kyar isha saboda doguwar tafiya ce kuma ba ruwa amma in za ka bi hanya mai normal da za a rayu a tsallake matsala to dole sai ka yi kewaye sai ya nemi shawara ya ce to da Allah akwai wanda ya san hanyar hamada din yadda za a ratsa ta saboda ko ya aka kuskure hanya halaka ce in dai baka domin ai alisafe yake hanyar adadin kwana kaza ne za a tsallake in ba a tsallake ba khalas kenan an kuskure hanya in ko aka kuskure za a dima wuta ne a shiga sai halaka ba ruwa sai aka ce ga wani ya san hanya sai ya ce to bismillah ya gaya musulmi ya ce ku biyo bayana Allah zai taimake mu ya ce kai kuma bismillah mu je ai da suka kama tafiya ba su tsaya ba suna tafiya dare da yini dare da yini ana tafiya dama an gaya musu cewa idan kun je kun yi tafiya ta adadin kwana kaza za ku tadda wani dausayi in kun je wajen to kun tsira alamar an fita daga wannan hatsarin kenan in kuma kai kwana kaza ba kai ba khalas kun halaka kun shiga kun kuskure hanya ai ko ya ja runduna a wannan ya ce a ratsa wannan hamadar wacce ba a taɓa ratsa ta ba suka kama hanya da dawakansu haka
suna idaya adadin wannan kwanakin kawai ana daga kai sai ga dausayi shine sai ya faɗi wannan magana yace inda sabahi yahmadul qaum as-sura yace ai in gari ya waye masu himma in suka ga sun cimma to anan ai sai godiya sai gashi ai mun yi nasara suna ganin wannan alamar kace an gama shine ya faɗi wannan magana yace inda sabahi yahmadul qaum as-sura sai aka dau magana ta zama karin magana cewa in kai himma wajen yin wani abu sai kaga ka cimma manufarka to me ya rage sai godiya sai godiya to kuma alhamdulillah musulmi suka yi nasara a wannan yaki suka lallasa rumawa duk da wayancan sun fi yawan makamai da yawan adadi amma Allah ya ba wa musulmi nasara to shine malai yake bada labari yake cewa wannan mutumin in gari ya waye sai ya ce to kun yi nasara duk wanda ya tashi ya raye dare to kuma sai ya godiya Allah ya ba shi dace qala al-hasan hasan al-basri yake cewa innal abda lalle bawa la yuznibu dhanba yana iya aikata zunubi fa yuhramu bihi qiyamal layl wanda dalilin zunubin zai iya zama wa sababin da za a hana shi dace na qiyamul layl wato zunubi yana iya hana mutum qiyamul layl saban Allah ko da kana so in dai akwai sabu to zai iya zama wa sababi na haramta mutum domin ai qiyamul layl ai falala ce ai daraja ce ba kowa za a ba wannan ba kuma Allah ta'ala ai baya ba wa masu sabansa abin da yake na wato inda mutum bai tuna Allah ba ya saba wa Allah kuma ya dage akan saba Allah to ko shakka babu ana iya haramta masa ni'ima ta shari'a da dace saboda wannan saban qala ba'du salaf wani sashi na magabata yake cewa aznabtu dhanban fa hurimtu bihi qiyamal layl 6 ashhur shi ya magane yace na saba wa Allah wata rana sai na fahimci a dalilin wannan saban ne haka haramta min qiyamul layl wata 6 na kasa yace tabbas sabo ne nayi shi yasa na kasa qiyamul layl wata kila da yana qiyamul layl sai kuma kasawa ta dan adam da gajiya wasa yasa ya saba wa Allah yace shi wata 6 ban iya qiyamul layl ce kuma na san ina jin wannan saban shine dalili to ba qiyamul layl ba saban Allah yana hana ni'imomi da yawa dewa kuma yana musanya albarka da rashin ta yana musanya aminci da rashin sa yana musanya ni'ima da rashin ta saban Allah shi yasa kullun ake ga yawa mutane in mutun yaga kanshi cikin abin nan ya koma ga Allah nan mafita take walau anna ahlul qura amanu wattaqu la fatahna in barakatin minas sama'i wal ard haka Allah yace kuma haka annabi nuhu ya ga mutanen su ko wa qala nuhu wa binnan a surat nuhu ko astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara maana tuba ga Allah da yin da'a sababi ne nami walau wa allaw istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an da mutanen za su tsaya a hanya mai kakkiya sai mu sakan musu ruwa wanda yake daga sama ba iyaka mai ni'ima wanda mai albarkar da suna sa tsoro kawai sai ya kenan kaga sunnar Allah shine yi kai da'a kaga sakamakon da'a shine alkhairi kai akasi kaga sakamakon shine Allah ya rike ni'imar sa to mai saban Allah akwai yana cikin garare sai ka ci ga wani na saban Allah kuma hanya tana ta bude ni'ima da arziki ce to wannan kuma istidraji kenan Allah yayi masa me talala ya kyale shi yayi tai amma idan Allah ya kama shi kuwa shikenan ba zai tsere ba daga azabar Allah saboda haka hanyar samun budi da ni'ima da alheri duniya da lahira shine yi wa Allah da'a in dai kana yi wa Allah da'a to insha Allah ta'ala kai kuma kana cikin alheri da ni'ima kila linnabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inna fulanan nama hatta asba ya ma'aikin Allah gawa ne ya kwanta tun farkon dare bai farka ba sai da aka ce as-salatu khairun minan nawm sai da gari ya waye fa kala sai ma'aiki yace bala shaytanu fi uznihi tabbas wannan shedan yayi mai fitsari a kunne shedan ya toshe masa ya zama kenan shedan ya riga yayi masa galaba shi yasa in ba haka ba taya mutum zai kwanta tun farkon dare ba zai motsa ba har ƙarshen dare ko juya ba zai yi ba ai aka ba taya motsa wannan shedan ya riga yayi galaba a kansa wa qala sari
As-saqati, as-sari as-saqati. Wani ne daga cikin sufaye na da mutanen kirki. As-sari as-saqati. Mutumin bagadaza ne. Kuma abin nan ne kawu ne na ɗaya daga cikin manya-manyan sufaye Junaidu. Ai kuna an Junaidu ko? Junaid ɗaya ne daga cikin manya-manyan bayan Allah. Kawunsa ne. Kuma almajiri ne na ɗaya daga cikin manya-manyan sufaye wanda ake ce da shi ma'ruf al-karhi. Duk wannan sanannu ne bayan Allah masu yi wa Allah ɗa'a. Shi as-sari yake cewa as-saqati kenan, as-sari as-saqati. Haka sunansa yake sari. Yana cewa ya kula yace ra'aytu al-fawa'id taridu fi dhulmati al-layl. Yace ina ganin al-hayrai fawa'id. Ana sako su cikin dare. Al-hayri mai yawa Allah yana bulbulo da shi cikin dare. Akwai ni al-hayrai masu yawa da mutun zai samu in ya miƙe ya tsaya cikin dare yana bauta Allah. Yace ma za fata man fatahu khairul layli. Yace to da yawa wa'inda sallar dare ta tsere musu alheri mai yawa ya tsere musu. Laqad hasala ahlul ghaflati wan nawmi ala alhirmani wal wayli. To ga abin da suka samu masu bacci ba kiyamul layli. Ga abin da suka samu. Laqad hasala ahlul ghafla ma abuta ghafala shine bacci ba motsi wan nawm ala alhirmani wal wayli. Da yawa alhairai sun wuce su kuma wailu wato za su yi kaito in ranar alkiyama suka ga ana bada lada ga waɗanda suke kiyamci kan ina ma a ce mu mun yi kiyamul layl amma da wahala fa ga wani cikin mutanen da shi shekara 20 yayi mu shekara nawa ya kamata mika mun ku ya 40 kenan maninka biyu na mu kaga yanayin rayuwar mu su ma irin mutanen da yace shekara 20 yana koya kafin ya koyi kiyamul layl shekara 20 aga dole sai an dage sai an yi tarbiya sosai sai an yaki zuciya sai an tuna ni'imar aljanna ko ba haka ba wa kana nabi sallallahu alaihi wasallama yatruku baba fatimata wa ali manzon allah sallallahu alaihi wasallama yakan je gidan nana fatima yarsa da sirkin sa ali dan abi talib allah ya kara masa yadda wa yaqulu cikin dare sun riga mai sun kwanta sun yi bacci sai ya kwankwasa kofa in ya shiga yace ala tu salliyani ba za ku tashi ku yi sallah ba ya haka kaga sun yi bacci wata kila bacin dare ne sosai yake zuwa ya kwankwasa yace ala tu salliyani ku tashi ku yi sallah mana ya ba za ku yi sallah ba wannan kaga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga sirkansa ko yana kwankwasa tsakar dare yace ku tashi ku yi sallah eh kuma mu mutan sirkan zamanin nan ko da rana ma ba a zuwa gidan ya a ce ya kuke bare da dare in mutum ya aurar da ya shi kenan ya gama da ita shi da ita sai in ta zo gai da shi babbar sallah da karamar sallah ko wani uzuri shi kenan tsakaninsa alaƙarsa da ita kenan amma baya zuwa ya ce yaya ana ɗan zikiri ko tilawa azkar ana kiyayewa dai ko kuna ɗan sallah dai ko haka manzo Allah yake sa cikin dare ya ce ku tashi ku yi sallah mana wa fil hadisi a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza saqaza rajulu wa ayqaza ahlihi idan mutun ya tashi daga cikin dare kuma ya tashi matarsa fa sallaya rak'ataini suka yi sallah raka'a biyu kutiba za a rubuta su a cikin littafin az-zakirin Allah kaseeran wa zakirati wanda Allah yace mai a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima Allah ya tanada musu gafara da lada mai yawa mutum ya tayi da iyalinsa ya sallah raka nawa ba 19 ba 20 ba 30 ba raka a biyu in ka tashi da kai raka a biyu za a rubuta ku a kundi a ranar alkiyama cikin azzakirin Allah kaseeran wa zakirat kuma ga abin da aka ce an tanadan musu maghfira wa ajran azima gafara yafiya da lada mai girma kana timratu habib al-ajami wani daga cikin magabata habib al-ajami matarsa ta kasance tuqizuhu bil layli in yi yana cikin bacci sai ta tashe shi wannan mata ce waliyar ko wata kulu sai ta ce zahabal laylu ya kai mai gida dare fa yayi nisa zahabal laylu wa baina aidina tariqun ba'id tafiyar da nisa mai gida tafiyar da nisa tafiya lahira da nisa wa zaduna qalil guzurin bai da yawa mai gida ba mu da guzuri mai yawa wa qawafilu salihin qasadat quddamana ga can fa karabka tawaga ta mutanen kwarai sun rigaya sun tafi sun bar mu sun yi nisa
wa nahnu qad baqina jama'a baya mai gida tashi mutum musu sun mana nisa mutanen kirki kuma ga tafiyar da tsayi mai gida guzurin ba yawa tashi mai sallah tana nufin tafiya lahira tashi mai sallah mai gida kai in mutum ya samu irin wannan mata ai ya more za tuna masa lahira ce mai gida ana bacci ga lahira a gaban mai gida a tashi ai sallah a rage hanya ba guziri me aka yi mai yawa kaga wannan ba karamin alheri bane malai ce ya raqidal layli kam tarkut ya kai me bacci cikin dare wai wani bacci zaka yi mai yawa haka bai ishe ka ba kum ya habibi qaddana al maw'id tace tashi mana ya kai masoyi lokacin fa ya kusa maw'idi lokaci ya kusa na tafiya lahira gobe ne ko jibi amma kai a lissafin ka saura nawa shekara kamar 55 yanzu dai kana kamar 45 yanzu ai da ragowa kamar 65 da ka cika 100 a da ragowar tafiya kai lissafin ka kenan tace ina kum ya habibi qaddana al maw'id lokacin kusa ne yanzu zaka mutu lokaci yana gabatowa wa khuz min al layli wa awqatihi ka riski ka rika daga dare da lokutan dare wirdan ka riki wirdi wirdi shine wata ibada da zaka yi a wani lokaci sananne shi ake cewa wirdi ka riki wirdi ko dai sallah ko karatun qur'ani ko wani zikiri ka rike shi a wani lokaci sananne zaka yi tai ka riki wirdi na ibada idan ma haja ar-rukadu idan masu bacci sun kwanta baccin su kai ka tashi kai sallah domin ka nemi guzuri na zuwa lahira to wannan shine inda malam ya tunatar da mu game da muhimmanci da falala na sallar dare da irin yadda magabata suke himmatuwa wajen sallar dare suke dagewa domin ya zama mu amun kwaikwaye su ko mu kwatanta fatashabahu ko in lam takunu mislahu in ba za ku iya irin nasu ba ku kwatanta kuma ku dan abin nan koyaya ko ba haka ba inna tashabba bil kirami falahu kwatanta abin da mutanen kirki suke akwai riba a ciki ka kwatanta ko ba za ka iya duba kai ma yi abin da za ka iya ko ba haka ba to bayan malam ya yi bayani akan qiyamul layli da falalar qiyamul layli zai yi magana akan kar ku manta muna magana ne akan me wadha'if a shahrul muharram raha shahrullahi al muharram ko yana bayani akan ayyukan ibada da ake a watan al muharram to yanzu mun ga muhimmancin azumi a watan muharram wato baki dayansa ga wanda ya samu ego ga kuma yanzu yayi bayani game da muhimmancin qiyamul layli to zai yi magana al majlisus sani a majalisi na biyu na zai bayani insha Allah nan gaba me yasa ake kasa daren kashi 6 zai bayani akwai hikima a ciki kuma tana da muhimmanci mu gane ta saboda wani lokaci ka san idan mutum bai gane sirrin wato karatu ba in ya ji wani abu sai ya kuskure fahimta sai ya dauki abin a yadda ba haka yake ba kuma sai ya kasa kasari kenan akwai wata dabara da ke in kana san dorewa to ga dabarar da zaka dore kuma haka manyan bayin Allah ma suke yi zai mana bayani nan gaba cewa ka raba dare gida biyu domin ai ka fita sana'a ka je kasuwa ka je gona ka akwai gajiya azkar ba'da sabah in kace ba za ka yi bacci daga nan ba kuma to asuba na zuwa idan ka daya abu daya saboda me ai har yanzu da ragowar bacci to sai ka ka raba daren kashi baka wahal da jiki aka ce ai giya Zainab ce
kamar yaya aka ce bacci kwanta ai bacci to kaga wannan an baka ma'auni kaga ba ayi riba ba gobe zaka iya ba amma idan ka sai to shine rana da abin da yake mata ka aikata dan kari ba rana ce mai falala babba wa hurma qadima kuma kuma annabawan baya duk sun sani suna yi arba halatin manzon Allah annabi Muhammad sallallahu manzon Allah sallama ya قالت تتي كان شي أزمن دام أن غرم مدينة برمك هجرة فريد شهر رمضان لوكس عند الله عاشوراء يبري واجبي سيتي الحالة الثانية هل هنا أزمة عاشوراء عمل أهل الكتاب تكين أبي sabisiyami yayi hatta kanu wa akaz hali na nawa kenan
Madina daga Makka fa wajad wai me yasa kuke azumi tananza wa agraka azmi da yadda Allah ya tsare a ranar Ashura wa taraka annabi sallama ne wajibi saboda azumi a ranar Ashura sai haini kuma ya zo dai a ci hadha yawm aimun amma ni ina wajibi bane amma wani mutum ya tambaye annabi sallallahu yayi Ashura wanda yayi azumin Ashura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ƙara wata rana ba musu dan Ibn Abbas radiyallahu zaman Ashura kalu sai manzon Allah ya tara
zaɓuran manzon Allah. Da ranar Ashura yace kuma wannan ne na kuma wasu malamai sun azumi ranar tara da bado bi somi har ma kuna Ashura fi kuma ya ce Ramadanu Ashura ya daga cikin bayani na ahuwa a bisa kasawa